Asma'u. Dakata, ba da kai zan interview ba. Asma'u, kin sanar da iyayenki cewa akan akwai mai zuwa hira gurin ki ko kuma so ki kiya miki kwanta? Ya sanarwa da ƴan uwa. Okay, naji. To shi menene naki? A gona kai ne garkuwa. Anya zai iya baki ruwa ki sha kuwa? Na ji kishi zo ban ruwa. In ya zo gurin ki me yake miki? Koran damuwa. Me ya zama miki? Ka san min uwa mai. Kin san Murja Ibrahim kunya ta ce tana sassa, amma ke fa? Ni ma sai da kai. Me ya addabe ki? Kauna ta addabi ni kuma. Wani irin addaban ki ne kan ta yi? Aka kai mun kace kai mun fata. Ta. Kina ruwa. What?